Allah ya maka ka gaya mana laifin da Allah ya ma da zai ce bari ka ki bari da zai ce kai ka ki mi yayi maka magarraka mi ya rude ka wane kudi ne ka mallaka abinda ba a mallake su a duniya ba a can baya har ka bar addinin ka saboda yawan kudi ka bar Allah saboda siyasa ka bar Allah saboda mata ka bar Allah saboda daudar duniya saboda mulkin duniya.